jahannama. Cizo ga yanan kun san cizo ya ce ya faɗi shi ma a sa shi wuta. Cizo bai ji tsoron kamu ba, Bello ya baka ji tsoron yau kamun wani ka tsoro duniya in ba da Allah ba. Ku da Allah zai kama ba ku ji tsoron kamun Allah, muke ji tsoron kamun ku kusuwa. Kun yi muna ƙarya, kun ba mu haɗin kun yi muna ƙarya. Wa'i haka na abu gyaro hana mishi kuka. Kun yi muna ƙarya, kun ci amanan mu, kun yaudare mu, kun zalunce mu, kuma ba mu haɗi. Wallahi sai mun haɗi in sama na faɗowa. Maƙaryatan banza mai wadara munafukan Allah maciya amana. Tafiya yi tafiya shi kaɗai daga Sana'a ila Hadramaut zuwa Hadramaut. Garuruwa ne mabambanta masu nisa tsakaninsu. Annabi ce la ya khafu illa Allah, bai tsoron kowa illa Allah. Adalci na musulunci ya shimfiɗu. Don haka me ke kawo 'yan fashin daji? Zaluncin shugabanni. Wani bawan Allah yana kiwon bisashe, ya ba yaro kiwon bisashe, sai yaro ya zo ya ce mai kura ta kama akuya guda, ya ce ta Umar ɗan Haɗabi ya mutu. Zamanin Umar kan kura ba ta kama awakinmu, ko da an ka bincika ko Umar ya mutu. Don haka zaluncin shugabanni shi ya izo mana zaluncin su Bello Turji. Ana cewa bari in wa ɗan uwana Dr. Ahmad Raddi cikin hikima. Shi Dr. Ahmed yana da ra'ayin cewa wai an zalunci Filanin, an yi musu kaza. Duwar jawo zaluncin? A'a, gwamnati. Ya ce ba a ɗiyansu ba a kai su firamare ba, haƙƙin mu ne mu talaka mu kai ɗiyan Filani firamare. Aikin wane ne? Aikin gwamnati. Allah ya gafarta mu shugaban ƙasa Babangida ba don ya mutu ba. Kaji shugaban ƙasar da ba a wahala ba, a galabaita ba zamaninsa. Allah ya saka Babangida da alkhairi, Allah ya ƙara mishi lafiya, Allah ya ƙara bashi lafiya. Kai Hausawa ke cewa ko tuna bara bai ji daɗin bana ba. Tuni ke sa maraya kuka. Wallahi al'azim, wani ɗan APC cikin jigogin APC na nan garin Sokoto sai ya turo min ayyukan Babangida suna na an tara. Yayi Mainland Bridge, yayi kaza. Wallahi tallahi billahi wani jigon APC na garin nan ya turo min su ga waya ta WhatsApp. Ban lura ban bude ba, sai ya bugo mini. Gar ta balla kaga abin ni turo ma ni ce a me ka turo min? Yace ayyukan da Babangida yayi. Ce da Babangida ko yace shugaban kasa Babangida. Ha? Ayyukan da yayi kuma an ka dauko yanzu? Yace balla da Allah bude haga abin ban mamaki. Ya ce wallahi ashe mu komi ba mu yi ba. Ɗan APC ne kuma yana nan da rai. A burbuke ni in jawo shi. Ya ce wallahi mu komi ba mu yi ba. Da malla ya ce min mallan da ni kallaci ayyukan nan. Kuma waɗannan wasu daga cikin ayyukan da Babangida ya yi fa. To su waɗanga mi sun kai. A'a kana cewa komi sun kawo yunwa. Ku saurara, in na yi ƙarya a ƙaryata ni, in akwai mai ƙaryata ni ya sun kawo yunwa ko ba su kawo ba? Gidan wa an yunwa ba ta shiga ba? Sun kawo talauci. Duk wanda adda mata biyu ya saki guda. In kana da mota biyu ka sai da guda ka ci abinci. In guda ce yanzu ka da mashin, in mashin ne ka sai su ka ci abinci. Gidan kowa talaucin nan ya shiga. Sun kawo talauci. Yana cikin achievements ɗinsu wanda ba mu mantawa da shi har abada. Sun kawo sun kawo rashin zaman lafiya. Na san lokacin da ina karatu Zaria, sai na yi magariba Yabo in shigo motar kasuwa in zo nan tashar Sokoto in samu motar Zaria sai dare yayi kwarai ta cika mu kama hanya ba mu tsoron komi illa mota ta yi mana faci. Yau tureta in uwarka na tureta an ka ce ga ta can bata da lahiya sai dai ka ce a bari har da sahi. Nan da tureta baka iya zuwa. Balle mutanen Isa da sabon birni da su sun wace ko da rani ba su zoyuwa. Gwamnati ta sakan ma 'yan ta'adda. To kaga sun kawo mana rashin zaman lafiya ko? Madalla uku. Sannan sun kawo ƙarya.
Allah ya gafarta man Nastura Ashir Sharif yace tun 1960 da Najeriya ta samu yancin kai ba a taba gwamnati makaryaciya ba waɗanda jagororinta ba su gudun ƙarya kamar gwamnatin nan ta yanzu ga tsuha ga ƙarya jama'a ga tsuha ga ƙarya Allah ya gafarta mu na rambada kun san na rambada waye na rambada mawaki cikin wata waka ta na rambada yake cewa na kai 60 70 nake hari na wuce ƙarya ko ina kiɗi na rambada mawaki yace ya kai shekara 60 yawan 70 yake hari bai ma kai 70 ba kenan ko to ya ko yana kiɗi yazo ya wuce ƙarya ga dattijo shekara 80 bai jin kuya ƙarya dattijo shekara 80 bai jin kuya ƙarya to sun kawo mana ƙarya babba manya ƙarya ƙanana ƙarya kowa ya iya ƙarya yanzu gwamnatin makaryata ce sun koya mutane yaudara sun kawo yaudara yana cikin achievements ɗinsu yaudara sun koya muna da munafuci rusaba alkawari rashin kunya rashin mutunci to mention but a few wa'annan duk suna daga cikin achievements ɗin wannan gwamnati in akwai mai ƙaryata ina saurare da ƙaryata a'a kuko ya ƙaryata in kawo daloluwa na ban taɓa ganin dattijo makareci ba irin wannan to shi ne ake cewa ku kama baku mun ki kama baku nan mu to zo ha kashe mu mun ki kama baku nan mu in ba 'yan Najeriya tun da 'yan Nijar muke kawa Allah in kakkan min kakkasa ne salkasa cikin wutar jahannama cizo ga yanan kun san cizo ya ce ya faɗi shi ma a sa shi wuta cizo bai ji tsoron kamu ba Bello ya baka ji tsoron yau kamun wani ka tsoro duniya in ba da Allah ba ku da Allah zai kama ba ku ji tsoron kamun Allah muke ji tsoron kamun ku kusuwa kun yi muna ƙarya kun ba mu haɗin kun yi muna ƙarya wa iya haka na abu gyaro a hana mishi kuka kun yi muna ƙarya kun ci amanan mu kun yaudare mu kun zalunce mu kuma ba mu haɗi wallahi sai mu haɗi in sama na faɗowa makaryatan banza mai wadara munafukan Allah maciya amana to mu tafi to shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce aminci zai bayyana duniya wannan yazo ya wuce yanzu muna cikin aminci akwai wani lokaci da muke hasashen a samu aminci wallahi babu shi iyaka dai sai dai a samu sauki dan wani lokaci hadisi ya tabbata daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yace sanda duk an ka sanya takobi ya sauka ga al'ummata to ba a dauke shi har abada takobi ko ga ne ya sauka wadanga kashi sai dai su yi sauki a samu wanda ke zuwa ya fatattake su abin ya dallafa amma dai magana wai a bari gaba ɗaya babu magana a bari gaba ɗaya iyaka mu roki Allah ya kawo mana sauki kuma ya tsare mu wannan hadisi na Abu Hurairah Imam Ahmad ya fitar da shi cikin littafin sa al-Musnad sai hadisi na 46 ko alama ta 46 manzo yakin turkawa mutanen turkiya ka san kafirai ne ko lokacin nan to annabi yawa al'umma sa albishiri alqiyama ba za su sai kun yake su kuma kun ci su da yaki la taqumu sa'a hadisan Abu Hurairah shi ma hatta yuqatilal muslimuna turka alƙiyama ba za ta tsaya ba annabi ya ce sai musulmi sun yaƙi turkawa kuma wannan ya faru zamanin khalifancin sarakunan bani umayya precisely zamanin khalifancin sayyidina muawiya dan abi sufyan yana daga cikin abubuwan da Allah ya karrama muawiya da yi zamanin muawiya an kaci turkawa don haka wannan ya faru ya wuce sai alama ta 47 ta ƙarshe wadda gare ta za mu tsayawa ko mu ƙara 47 ko yaƙin yahudu annabi sallallahu alaihi wasallam cikin hadisi muttafaqun alaihi hadisin abdullahi dan umar yace alƙiyama ba za ta tsaya ba sai kun yaƙi yahudu ku al'ummata ko yaƙe su yaƙi mai tsanani har a waye gari ba yahudi ya rasa inda zai saka kansa kuma Allah ya baku nasara ku ci su da yaƙi ba yahudi ya rasa inda zai saka kansa
hatta kai ga bayahudi ya samu itaciya ya laba bayan itaciya, in musulmi ya gito ga itaciyar sai Allah ya buɗa ma itaciya baki, sai itaciya ta ce ya kai musulmi zo ga bayahudi baya na kashe shi. Bayahudi ya labe bayan dutse, musulmi na gittowa Allah ya buɗe mu dutse baki, sai dutse ya ce ya kai musulmi zo ga bayahudi baya na kashe shi. Don haka kulba daɗe kulba jama alƙiyama ba za ta tsaya ba sai mun yaƙi Yahudu kun mun ci su da yaƙi, sai ba Yahudi ya rasa inda zai sa kansa duniya. Don haka ku waɗannan Falistinawa su yi hankuri, lokaci zai zo da Allah zai rama musu. Sai alama ta 48 neman ƙurciya ga dattijai. Alƙiyama ba za ta tsaya ba sai dattijai sun dawo neman ƙurciya, suna pretending su 'yan bana bakwai ne alhali tsaki ne. Neman kurciya ga dattijai ta wace hanya? Shi kuma mun samu wannan ne daga hadisin Abdullahi dan Abbas, yarda Allah tabbata gare su. Wannan hadisi ne sai Imam Abu Dawud da Nasa'i da Imam Ahmad cikin littafin sa Al-Musnad sun kafa da hadisin. Dan Abbas yace manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yace yakunu qaumun yakhdibuna fi akhir az-zaman bis-sawadi ka hawasilil hamam la yurihuna ra'ihatal janna. Ma'anar wannan hadisin annabi ya ce yakunu qaumun, wasu mutane za su kasance, ashe kenan zamanin shi annabi babu su, za su kasance yakhdibuna suna rini gashin su da gashin gemu da gashin kai, suna rini gashin su fi akhir zamani karshen zamani bisawadi da bakar kala, a sa bakin mai kamar furfurar gatawa sai in samu bakin mai duk irin ya koma baki kirin dayin ka hawasilil hamam ya koma baki kirin kamar balikotun kurciya. Kun san kurciya ko? Kun san balikotunta inda abinci ke shiga can cikinta, to zaka ga baki ne. To za su yi rini, za su rini furfura da bakar kala su yi dayin abu ya koma baki kirin kamar balikotun kurciya. Sai annabi ya ce to irin waɗannan dattijai masu sun kurciya, don mi ke sa mai furfura ya dayin da bakakala? Don ya yabar da sauya nuna aishi bai tsuha ba, yawa 'yan mata burga ko? To sai annabi ya ce la yurihuna ra'ihatal janna, su waɗannan dattijayen bariki masu rini furfura da bakakala ko kamshin aljanna ba za su shaka ba. Don haka in ka ga dattijai suna yin rini da bakakkala furfura ta fito, in furfura ta fito meye sunna da mi annabi ya ce a rine ta da abuja ko kasa lalle ko kasa baba ko shuni wani abuja dai, amma kada ka yadda ka sa bakakkala. In ka sa bakakkala annabi ya ce ko ƙarshen aljanna ba za ka jiya ba. To wannan yana daga cikin alamomin alƙiyama. To yanzu mun kai ga alama ta nawa? 48. To sai mu tsaya nan tunda lokaci yayi ko abinda ni faɗi daidai Allah shi bani lada da ni da ku da kun ka saurara, inda kuskure ya abku Allah shi yafe mini, shafe cikin zukatanku. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk.